Arewa Hope TV. Shirin wasa kwakwalwa. Tambayoyi ne zan maka kan yarenka na Hausa. Idan ka bani amsa kana da kyautar kati. Wani abu ne wanda kana ɗiba shi yana ƙara tsawo? Kana ɗiba shi yana ƙara Yana ƙara tsawo. da abin da aka shuka kawai in ka ɗibe shi ƙara tsawo zai. Ba shi bane. Dogala. Ba shi bane. Ɗiba shi kake amma tsawo yake ƙarawa. Kana ɗiba shi. A lokacin da kake ɗiba shi a lokacin yake ƙara tsawo. Rijiya in ka zama ta ƙara cikuwa take. Ashin da wani ce. Wani abu ne kana ɗiba shi yana ƙara tsawo? Kana ɗiba yana ƙara Tabbas haka yake. gwarawa. Bisiya ko? Ba ita bace ba. Sai ta faɗi min da ƙari saboda rufe. Gona. To ciyawa. Ba ita bace ba. Kuyan gona. Ba ita bace ba. Gaskiya. Ba ki santa ba? Dabino. Ba za ku iya shi ba? Wait! Tambaya ce zan maka akan yarenka na Hausa. Idan ka ci amsa, idan ka faɗa daidai, kana da kyautar kati. Wani abu ne wanda kana ɗiba shi yana ƙara tsawo? Ina ɗiba shi yana ƙara tsawo. Dogala ne. Ba shi bane ba. Ba shi bane ba. Kana ɗiba shi Yana ƙara tsawo. yana ƙara tsawo. Eh. Tsauri ke. Ba wata. Ba wata. Ana ɗiba shi yana ƙara tsawo. Lokacin da kake ɗiba shi lokacin yake ƙara tsawo. Gaskiya ban da wannan amsa. Baka san me amsa ba. Wani abu ne wanda kana ɗiba shi yana ƙara tsawo? Kana ɗiban shi yana ƙara tsawo. Mhm. Ka ɗibe shi kuma ya ƙara tsawo. Ɗiba shi kake lokacin da kake ɗiba shi. Dogala. Ba shi bane ba. Wani abu ne wanda kana ɗiba shi yana ƙara tsawo? Rani. Ka ci kyautar kati. Ka ci kyautar kati. Na gode. Yawa jama'a abin da kake ɗiba yana ƙara tsawo shine rami. A lokacin da kake ɗiban rami, a lokacin yake ƙara tsawo. Kana ɗiba ƙasar shi kana fidda waje, to a lokacin zurfi yake ƙarawa. Shine amsar mu ta wannan tambaya ta menene ake ɗiba yana ƙara tsawo. Sannan ku tara a sati na gaba. Arewa Hope TV. Shirin wasa kwakwalwa.
Arewa Hub TV. Shirin wasa kwakwalwa.